gaishe kuma soya ba za a bar ni baya ba. Gaishe kuma soya na waɗanda ke yin rana mai kainuwanku ne ya san ba za ni manta da kowa. Da ganin fari da baki ka kula ba shirme ba, kainuwa da shan Allah ni aksan nake na duba, lamari na Allah ba a yi masa lallai ba. Duniya rawar 'yan mata da ba a koya ba, duk rawar da babu kiɗi karama ba a yi ba. Dukkanin masoyana dukkan halin suna duba, in na ce za su kula ni ba da wasa ba. Dukkanin masoyana ku sha zaman ku huta, Rabbana ya kara muku kwarjini da fahimta. Ba mazan ba ma har mata suna da bajinta, lalibe nake a duhu ba zan kira ka banza ba. Sakon kuma so ya kuriga da gaggawa, domin in har yau mu ne wataran mun zama gawa. Ojo ku umudi ku magana ta yarbawa, bare mari suna da zina tabba da garajewa. Na taho na takarwa da bazar ku yan baiwa, kuma zan har kuma mata soyayyar ku ce baiwa. In ilahu ya dafa lamarin ka ba tsiwa, ba a fishi da yin Allah kuma guri ku ja baya. Ni Yusuf Yaksan ne nake ban waka da habaici, haka Rabbi yayyo ni ba ni sai shiga kunci. Na jagwadon Hausawa ka ji waka da azanci, mai kainuwa da shan Allah ba za a bar ni baya ba.